da labari ku bincika, bai ce in wani fasiki ya zo muku ba. Ashe ƙarya ne, sai ga malami wallahi kamar da yan kabi sai aljanna, ashe wani ma yan kabi sai wuta. Da dama wasu malamai yan kabi su wallahi sai wuta, saboda sun bi duniya. Kana gani a zahiri yaudarar mutane suke yi, kana ganin aikin da suke yi don Allah ne, don neman lahira ne, ashe don neman duniya ne. Al'amari yake bayyana gashi malamai a Najeriya da dama suke saboda neman duniya, saboda malami zo shi ƙarya bisa mimbari, ya kare kuma ƙarya, ya hudu ƙarya, ya kare ƙarya, ya kare mai ƙarya, ya bar gaskiya. Allahu akbar.